Duk mai waya ya kamata ya gaggauta sanin yadda zai magance wannan matsalar kafin ta samu wayarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Muhammad Rabi Mustapha, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu ne, bidiyo ne mai matukar amfani wanda duk wanda ya tsaya ya kalli wannan bidiyon zai amfana da wani abu. Za ga a title din bidiyon, ko kuma in ce da farko na riga na ce muku duk mai waya ya kamata ya gaggauta sanin yanda zai magance wannan matsalar kafin ta faru da wayarsa. To wata sabuwar matsala ce, ko kuma in ce wani sabon abu ne, ko kuma in ce wani abu ne wanda a yanzu haka kusan jama'a da dama za ga suna yawan kawo min wayoyinsu, ko kuma suna yawan tambaya ta wayya ake kashe wannan abun, ko kuma wayya ake magance wannan matsalar. Kasancewa wani abu ne wanda idan har ka je ka kunna shi a wayarka by mistake, ko kuma baka sani ba, misali ka je ka kunna shi, to shikenan za ga mutane sun rasa wayarsu gaba ɗaya ta rike, ko kuma sun rasa yadda za su magance wannan abun, ko kuma duk yayin da suka taya za su shiga wani wajen, za ga wayarsu tana magana, sannan kuma suna rasa yadda za a yi su shiga wannan wajen. To shine naga ya dace na yi wannan bidiyon, kasancewar mutane da dama yawanci ana yawan kawo min irin wannan matsalar. Shi yasa naga ai babu abin da yafi kamata da na yi shine na yi bidiyo domin na nuna mabiya wannan channel din, na nuna musu yadda ake magance wannan matsalar. Domin na ga wanda ya waya sarasto akan ya rasa yadda zai wannan abun, waya sarasto akan wannan abun. Kaga idan kai waya karasto ka rasa duk wani muhimmin abun ka kenan. To shi yasa naga ya kamata da na yi wannan bidiyon, saboda kawai mabiya wannan channel din su ma wasu wannan abin ya faru da su rasa yadda za su yi sai sun je sun yi wa wayar su rasto. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, a yau na zo muku da wani sabon abu, ko kuma in ce bakon al'amari, wanda a gaba ɗaya tun da na buɗe wannan channel din akalla ina da bidiyo sama da guda 150, amma har yau ban taɓa yin talla na wata channel ba. Sai dai a yau naga dacewar abin, naga ya dace na yi tallar wannan channel din, domin ita ma kamar yadda na ce muku sabon abu ko kuma bakon al'amari talla a wannan channel din tawa shine, to shi ma abin sabon al'amari ne, domin gaba ɗaya arewa ni ban taba gani ba, ko kuma in ce babu ma wannan abun. To wannan abun ne ba wani abu bane illa wata sabuwar channel ce wadda YouTubers na arewa suka tsaya suka yi tunani, sai ga dacewar su yi wannan abun. Shi yasa suka bude, suka hada kan, suka kirkiri sabuwar channel wanda YouTubers ne na arewa suka tsaya suka yi tunani, sai ga dacewar wannan abun, sai ga dacewar su haɗe kansu waje guda su a bude wannan channel din mai suna Hausa Tech Team. To wannan channel ta Hausa Tech Team channel ce wadda ta tsaya ta yi tunani, ta haɗo YouTubers, manya-manyan YouTubers wanda suke harkar tech da dai wanda zai suke harkar dai abubuwan da suka shafi kwamfuta, sirrika na waya. To shine suka tsaya suka yi tunani, wanda akalla a wannan channel din wadda yanzu haka nake talla mai suna Hausa Tech Team, akwai YouTubers, manya-manyan YouTubers akalla wajen mutum 20, wanda a yanzu in dai mutum yana shiga YouTube channel, in dai kana bibiyar YouTube channel, ko kuma kana shiga YouTube channel kana dan duba abu wanda ya shafi tech, za ga majority mutane a yanzu haka an san channel din Mubaraki TV, an san channel ce babba sosai. To a yanzu haka akwai 'yan channel din Mubaraki TV a cikin wannan tafiyar, wanda su za su rika yin bidiyo suna dora, wanda akwai kuma duk wanda yake shiga dai YouTube dai, kamar yadda na riga na faɗa muku, ya san Mubaraki TV, ya san KK Tech Tube, ya san Madi Tech, ya san Tanimu1 TV, ya san Hikima TV, ya san Abdul Tech and Crypto, ya san ga dai channel nan sosai da sosai, ya san Arewa Daily Tricks da channel dai da dama dai, wanda su ne suka tsaya suka yi tunani. Kamar ni misali yanzu da nake muku wannan bayani, ni Muhammad Rabi Tech ɗaya ne daga cikin memba ne ni ma daga cikin wannan channel da nake muku talla, wanda misali akwai, zaka san wannan channel ɗin mai suna Arewa Teach. To da dai channel dai manya-manyan dai channel dai, kamar yadda na riga na faɗa muku, su Usman Fasaha TV da dai sauransu dai, su ne da su Tekki Abba, su ne suka tsaya suka yi tunani, sai ga ya dace a ce sun haɗe kansu, ko kuma mun haɗe kanmu waje guda ɗaya, mun buɗe wata channel ƙwaya ɗaya wadda kowa zai rika kawo fasaharsa, ko kuma baiwar da Allah ya masa, zai rika koyar da mutane wani abu daga cikin abubuwan da ya iya.
wanda a wannan channel din za a rika koyar da abubuwa da suka shafi misali program ne, ina programmers ko kuma masu so su koyi harkar programming idan suka tsaya suka yi subscribing na wannan channel din suka rika bibiyar ta a hankali domin wannan channel din za a rika koyar da abubuwan da suka shafi programming, abin da ya shafi computer misali programming, duk dai wani abu da ya shafi programming a cikin wannan channel din Allah yadda za a rika koyar da shi. Sannan misali ina waɗanda suke buƙatar abubuwa na tech ko kuma sababbin applications wanda masu amfani ne ya kamata a ce an musu bidiyo akan wannan abun ko kuma in ce an fito an wayar da kansu akan wannan abun da dai sauran abubuwa. Ina kuma mutanen da suke bukata su koyi harkar cryptocurrency wanda a yanzu haka shine yake ci, wanda in dai mutum yana harka da waya ko kuma in dai mutum yana da waya ya kamata a ce ya ma iya dai wannan abun na cryptocurrency, ya iya siya da siyarwa na wannan abu. To a wannan channel din da nake muku talla za a rika koyar da irin waɗannan abubuwa. Sannan ina waɗanda suke buƙatar suke so su koyi harkar design, ma'ana logo ne, bana, poster da dai sauran abubuwa, to ya kamata su zo su ma su yi subscribe na wannan channel din domin kamar yadda na riga da na faɗa muku ina ɗaya daga cikin member na cikin wannan channel din wanda da ni za a rika yin bidiyo, wanda misali wannan zai yi bidiyon sa, wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, to a haka dai za a ci gaba da tafiyar da channel din. Saboda haka ina roƙon waɗanda suke bibiyar wannan channel din da su daure su je su yi subscribe. Yauwa misali kamar da yadda kuka san ana subscribe na channel, kamar yanzu misali bari ku ga ka je ka taɓa YouTube channel ɗinka kamar haka, wanda idan ka taɓa YouTube channel ɗinka za ka zo ka taɓa nan wajen sacin ɗin nan za ka rubuta Hausa Tech, misali Hausa Tech, za ka rubuta Hausa Tech Team gashi nan kamar haka, wanda idan ka rubuta za ka taɓa sacin, wanda idan ka duba za ga a yanzu haka wannan channel din da nake muku talla a yanzu haka mun riga da mun fara ɗora bidiyo, wanda akalla mun ɗora bidiyo in kun lura za ga channel ce wadda a yanzu haka muke da subscribers 50, wanda ga bidiyo nan guda 3 wanda mun riga da mun ɗora su, wanda idan kun lura za ga daga nan akalla za ga bidiyo nan ma akalla sun kai kusan guda 4 wanda aka dora, wanda kusan dai bayanai ne ko gabatarwa, wanda daga cikin su ma dai an fara dai koyar da abu, wanda idan kun lura za ga channel ce gaba ɗaya wadda bata dade ba, wanda idan ka zo ka rubuta Hausa Tech Team za ga wannan shine logon mu gashi nan, wannan shine logon mu, shi muka dora a wannan channel din, wanda idan ka ga wannan ba shi ba to ba wannan channel din bace, wanda za a zo misali za a zo taba nan wajen da aka rubuta subscribe din nan da janna, za ka taba shi kamar haka, wanda idan ka taba shi za ga an sa subscription ad, za ka zo ka taba nan wajen ƙararra wannan za ka taba ta kamar haka, wanda idan ka taba ta za a zo taba nan inda aka sa all din nan, to idan kai haka shikenan gaba daya duk sanda muka dore sabon bidiyo za a sanar da kai. Saboda haka dan Allah a je a yi mana subscribing na wannan channel din domin na tabbata duk wanda ya subscribe na wannan channel din zai amfana sosai da sosai. Nagode. Kada na cika ku da surutu, kai tsaye mu je gabatar da wannan bidiyon. Kamar dai yanda na yi muku bayani akan wannan abun za ku tambaya wai shi wannan abu wani abu ne? To shi wannan abun wani abu ne wanda idan ka je ka kunna shi waya ka za ta rika riƙewa, za ka rika ganin duk inda za ka shiga sai an ma magana. Sannan ma abin da ma ya fi ban takaici ko kuma ga waɗanda ba su san abun ba, yayin da suka je suka kunna wannan abun to duk inda suka je za su shiga ba, za a ga mutum ya kasa shiga ne saboda na farko bai ma san me wannan abun da ya kunno ba, sannan bai san ya zai iya shiga duk inda yake so ya shiga. To shi dai wannan abun yawanci ga waɗanda suke da karancin gani ko kuma waɗanda ba sa gani dai suke amfani da waya, to yawanci wannan abun shi dai nasu ne, domin duk inda suka je za su shiga. Kamar misali za su shiga WhatsApp zai faɗa musu sunan WhatsApp, za su shiga ina ne, duk inda za su shiga dai zai je ya faɗa musu. Kamar yanzu misali bari ku gani zan tafi kai tsaye, zan tafi setting din wayata, wanda idan na tafi setting din wayata abinda zan yi a nan wurin shine zan yi ƙasa a hankali, wanda idan na yi ƙasa a hankali misali bari ku gani, wanda shi wannan abun ba wani abu bane, baya cikin wani ɓoyayyen waje a setting, yana nan free ne karara. To kasancewar mutane ma ba su san shi ba, shi yasa za a ga mutum yana ta duruduru bai ma san inda wannan abun yake ba, kai bai ma san yanda za a yi yayi control din waya sabo barantana har ya iya binciken da zai gano inda wannan abun yake. Kamar yanzu misali za a taba nan wajen da aka sa accessibility din nan, wanda idan ka taba shi misali abinda za ku lura idan ka yi kasa za ga wani waje na inda aka sa wannan talk back din nan,
talkback zaka taba shi kamar haka, ko kuma za ga dan bayanai nan wanda ya kamata a ce duk wanda ya zo misali ya dan tsaya ya karanta wannan bayanin domin ƙarin bayani ne akan wannan abu, wanda kamar yanzu misali za ga suna bayani akan cewa shi wannan abun, suna dan bayani akan cewa shi wannan abun zai taimaka dai waɗanda suke da karancin gani ko makafi ga dai wanda dai ba sa gani sosai. Sannan misali da dai ƙarin dai bayani za a gani duk gashi nan dai daga nan ƙasa, kamar yanzu misali za a zo a taɓa nan wajen, ko kuma in ce zan taɓa nan wajen, wanda idan na taɓa bari ga waya ta abin da za ta fara yi. To wanda idan na taɓa misali bari ga, to kasancewar na taɓa wannan abin duk inda zan shiga ta zagaye min shi yanzu, wanda duk inda zan shiga a haka za ka ga waya ta nan sai taɓa ta fa nake fa a haka, amma ni kaina gashi nan na kasa control ɗinta. Kun gani misali za a rasa maya ma za a yi wai kashi, misali kana so ka yi kira za ga gashi nan sai taba fa nake fa, amma na ma rasa ma yanda za a yi na taba nan waje. To shi wannan abun, abu na farko da zan faɗa muku akan wannan abun, in dai har ka riga ka kunno wannan abun baka sani ba, to in dai ka riga ka kalli wannan bidiyon za ka san yanda za ka yi control har ka je kashe wannan abu. Kamar yanzu misali in kana so duk inda kake so ka shiga a yanzu, abin da ake bukata sai ka taɓa wannan wajen so biyu, ma'ana za ka taɓa wannan abin, za ka yi double tap ne, ma'ana duk inda kake so ka shiga sai ka taɓa wannan wajen so biyu, wanda kasancewar ma mutane ba ma su san me wannan abin ba, shi yasa za a ga ba ma su san yanda in suka taɓa so ɗaya suka ga yaƙi sai su rasa ma yanda za su. To duk inda za ka taɓa kawai za ka taɓa wannan wajen so biyu ne, wanda za ka taɓa wannan wajen, wanda za ka yi double tap ne, wanda idan ka tattaɓa shi shine zai shiga ma da wannan wajen. Idan za ka fita ma in ka tattaɓa misali kai double tap, shi ma shine zai fita ma daga wannan wajen. Kamar yanzu misali idan ya kasance kana so ka yi sama ko ƙasa ko kuma gefe ko ɗayan gefen kana so ka yi, za ka sa hannunka ne, yan yatsunka ne guda biyu, wanda idan ka ɗora su to shine duk inda kake so ka yi da wayarka za ka je ka yi. Kamar yanzu misali gashi nan za ka gani, to duk inda kake so ka yi da wayarka shine za ka je ka taɓa so biyu. Za ka ɗora ɗan yatsunka ne guda biyu, wanda in ka ɗora shi ne za ka yi control ɗin wayarka. Misali gashi nan za ka gani a yanzu haka ɗan yatsuna ne guda biyu akan screen, gashi nan duk inda nake so in yi da wayata gashi nan ina yi. To duk kuma inda kake so ka shiga shine za ka yi double tap, wanda idan ka yi double tap shine zai buɗe ma wannan wajen. To gashi nan in kun lura za ka gashi nan sai taɓa fa nake ba a haka. To wannan ɗan yatsuna guda biyu na ɗora, wanda idan ka sa ɗan yatsanka guda ɗaya kuma kamar yanzu misali gashi nan ɗan yatsana ne guda ɗaya, za ka ga gashi nan kamar ma ba na taɓa wayan ma gashi nan, wanda idan ka sa guda biyu shine za ka ga suna ko ina da ko ina yana taɓuwa gashi nan. Wannan gani za ma ka rasa wayya aka yi ma kunna wannan abun, wai shi wannan me wannan abun. To kasancewar mutane kuma idan sun rasa yadda za su yi control ɗin wayarsu, za ga suna zuwa siyo wayarsu rasto ne, wanda idan suka yi wayarsu rasto kuma suna rasa abubuwansu ne. Shi yasa na ga dacewar na nuna muku wannan abun kafin dai wannan matsalar ta faru da kai. In ma bata faru da kai ba, wata ran kana zaune wani naka za ta iya faruwa da shi, wanda in ta faru da shi kai kuma kasance da ka kalli wannan bidiyon ko kuma ka san wannan abun, za a karɓa a kashe masa ne cikin sauƙi. To kamar yanzu misali za ga kamar yadda na riga da na nuna muku, to idan kana so misali ka koma cikin setting ɗin, za ka zo ka bi a hankali, za ka koma cikin setting ɗinka. Misali shi dai wannan abun kamar yadda na riga na faɗa muku yana cikin accessibility. To idan ma dai setting ɗin wayarka ya sha bamban da nawa, za ka zo wajen searching ɗin nan, wanda idan ka zo wajen searching za ka sa wannan talkback ne. Gashi nan za ga ya fito, kasancewar na riga da na yi searching ɗinsa, kuma a yanzu in na ce zan rubuta zan ɗan sha wahala. To za ka zo ka taɓa shi kamar haka, misali talkback, wanda idan ka taɓa shi zai nuna ma kai tsaye cikin inda yake. Gashi nan ya nuna min yana accessibility, gashi nan na shigo ma cikin accessibility din, gashi nan misali gashi nan talkback. Zan na rika duk inda zan shiga zan rika double tap ne, wanda idan na shigo wajen zan zo kuma na kashe shi, wanda zan zo na kashe shi. Gashi nan zan zo na tsaida wannan abu, wanda in na tsaida shi shikenan wayata ta fita daga cikin wannan matsala. Zan ci gaba da amfani da wayata yanda nake so. Gashi nan kun gani zan ci gaba da sa ɗan yatsa na, zan rika control ɗinta yanda nake so. Nan da idan ka riga kuma ka kunno wannan abin, shikenan wayarka za a yi tunanin ma wata matsalar ta samu, in har baka san wannan matsalar ba. Wanda in kuma ka riga ka san wannan matsalar, ka san cewa wannan abun ba wani abun damuwa bane da zai kai ka har ma kai wayar ka rasu.
To kamar yanzu misali, kamar yadda na riga dai da na faɗa muku cewa idan wannan abin ya samu wayarka ko kuma ya samu wayar wani naka, abin da za ka yi duk inda za ka shiga za ka yi double tap ne, wanda idan ka yi double tap zai shigar da kai wannan wajen, wanda kuma duk inda misali kake so ka buɗo, idan ka zo misali in gefe kake so ka yi ko ɗayan gefen ko sama ko ƙasa, za ka sa ɗan yatsanka ne guda biyu akan screen ɗin wayarka, za ka riƙa control ɗin wayarka kamar yadda nake yi haka, wanda duk inda kake so kuma ka shiga za ka yi double tap ne, za ka taɓa sau biyu ne haka, wanda idan ka taɓa zai buɗe ma ya shigar da kai wannan wajen. Wannan shine hanyar da zaka bi ka magance wannan abun, ka magance wannan matsalar, ko kuma wannan ita ce hanyar da zaka bi ka gyara wannan abun. To duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.